Jama'a musamman 'yan wannan ƙaramar hukuma ta kunci mai albarka, kuma musamman waɗanda suke cikin wannan mazaɓa ta don gari, mazanku da mata, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Muna gode muku saboda irin haɗin kai da goyon baya da ƙauna da kuke nuna mana. Ba za mu manta irin haɗin kai da gudunmawoyi da kuka bayar a zaben 2023 ba a wannan mazaɓa ku. Matasa kun taka rawar gani, maza da mata kun taka rawar gani. Allah cikin ikonsa ya ba mu nasara, yau ga ku ga gwamnan ku mai ƙaunar ku a bagire. Muna gode muku saboda irin addu'o'i da kuka taya mu da su yayin da muke shari'a da waɗancan azzaluman mutane. Muna sane da irin gudunmawa da kuka bayar babu dare ba rana, kowa a cikinku da iyayenku da kakanninku da ku da ƙanne da mata da yara, kowa ya ɗauki alkur'ani sai addu'a yake yi, Allah ya ba mu nasara. Kowa ya dukufa na fulfulu da sauran addu'o'i, Allah ya ba mu nasara. A yau nasara ta samu, kuna nan gwamnatinku ta zauna daram damin Allah. Saboda kurewar lokaci ba za mu iya yin bayanai da yawa ba, amma dai gobe mu gare ku tana da yawa, ba za mu iya kwatanta ta ba. Abu na biyu, kun sani a wancan zaɓe da aka yi, yayin da kuka fito kuka kaɗa mana ƙuri'u, kuka zaɓi gwamnanku wanda kuke so, wanda kuka yadda zai muku ayyuka na alkhairi. Haka a cikin wannan akwatu kuka fito kuka dangwalawa jam'iyyar nan dai mai albarka, jam'iyya mai kayan marmari. Kuma mun sani har ga Allah wanda kuka zaɓa a matsayin ɗan majalisar ku ta jiha shine Honorable Yusuf Ali. Sai suka je suka yi sharrin da suka saba, suka ce wai wannan akwatuna wai kun zuba ƙuri'u na boge. Mu kuma mun gaya musu ƙarya suke yi, ba ka zuba ƙuri'un boge a gani. Mu mun gaya musu duk ƙuri'un da kuka karɓa, kuka kada, kuka dangula, kuka zuba na gaske ne, na gaskiya ne, daga zuciyarku kuka zuba. Saboda ku yan amana ne, saboda ku ba macuta ba ne, saboda ku yan aƙida ne, in kuna yi in ba yi. A yau mun zo wannan gari naku mai albarka saboda mu tunasar da ku cewa za a sake zaɓe na wasu akwatuna. A cikin akwatunan nan akwai guda uku a wannan gari na Tsoron mai albarka. Saboda haka muna gaya muku cewa in Allah ya yarda za a fito zaɓe ranar Asabar 3 ga wata na Fabrairu. Muna kira gare ku irin jajircewar da kuka yi a baya, irin nuna amana da kuka yi a baya, ku fito
kwanku da kwarkwata masu kati ku kada wa Yusuf Alh. Tun da muka dawo garin Tsanyawa muka zo lamba wannan titi kun sani muna tattaunawa da wanda muke zaune da kusa da shi tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Profesa Hafiz Abubakar. Muna tattaunawa sai mutum biyu suka yi mana wa da sanata kawo Sumaila yana tare shi kuma suna tare da tsohon kakakin majalisar jiha Kabiru Yusuf. Sai suke gaya mana za ku hau titi, wannan titi mu mun sani gwamnatin Rabi Musa Kwankwaso ita ta yi wa mutanen kunci wannan titi. Kuma a wannan lokaci suka ce tsohon shugaban ƙasa Obasanjo shi ya zo ya assasa wannan titi harshashi da ake. Sai ake gaya mana a mota cewa ai wannan katafariyar gada wacce aka yi wa mutanen kunci babu irin ta tun da aka yi ta kuma tana nan daram ko lalacewa ba ce ba. Ni kuma sai nake gaya musu to ai yanzu ɗanku ne yake gwamna a jihar Kano, saboda haka wannan titin da muka biyo muka gaba a kammala shi ba za mu yi kokari mu ma mu yi shi in Allah ya kuma nake gaya musu noman rani da muka gani wanda gashi nan ciyawa ta rufe wannan kanal ɗin da ake yi, to in Allah da za mu yi shiri a zo a yashe wannan ciyawa ruwa ya samu ko'ina kudin da haka kuma na gano makarantu na yara ƙanana musamman mata, makarantu sun lalace. Suna na ce a rubuta in Allah ya yarda za mu dawo za mu gyara muku wannan makarantu. Haka kuma lokacin da muke yakin neman zaɓe, idan ba ku manta ba mun zo muku da kundi mun yi muku wasu alƙawarurruka da dama. A ciki mun yi alkawari za mu biya 'yan fensho, kuma mun gode Allah mun biya 'yan fensho, kuma za mu ci gaba da biyan 'yan fensho a jihar Kano da wannan ƙaramar. Haka mun yi alkawari mata masoyanmu da suke zawarawa a faɗin jihar Kano da wannan ƙaramar hukuma mai albarka da wannan mazaɓa mai albarka za mu fara zakulo zawarawa da za mu yi wa aure, kuma alhamdulillahi mun fara domin mun yi auren zawarawa a jihar Kano. Mun biya kuɗin sadaki, mun yi gado da katifa, mun yi gara, mun sai atamfar amarya, mun sai shadda ango, kuma an je an yi biki a jihar Kano an samu wannan. Haka mun yi alƙawari matasa wanda suka yi digiri na farko za mu ɗebe su mu kai su ƙasashen waje su ƙaro karatu. Wannan ma mun yi kun gani mun ɗiba gwargwado mun kai suna can suna karatu,
kuma za mu ci gaba da ɗiba. Haka mun yi alkawari matasa za mu shama muku ayyukan yi da sana'o'i. A wannan gaba, wannan lokaci muka zo wanda za mu fara tallafa wa matasa lungu da saƙo in Allah ya saboda ƙurewar lokaci akwai kuma da yawa a cikin nan wanda sun yi azumi suna so su je su sha ruwa sannan mu kuma a samu a sallan magariba. A wannan lokaci muke kira gare ku ranar asabar in ta zo insha Allah 3 ga watan Fabrairu ku fito ɗanku da kwarkwata ku kaɗa wa wannan ɗan uwa na ku ƙuri'a in Allah ya yarda. Idan kun kaɗa ƙuri'a kamar yadda muka san ku da jajircewa, to ku yi haƙuri ku tsaya ku kare akwatunan ku tabbata azzalumai ba su shigo sun muku ruwan da suka samu. Kuma mun san ku mazaje ne wanda yake ba kwa tsoro, saboda haka kar ku ba da ƙofa da za su zo su yi muku rashin mutunci. Idan kun tsare ku tsaya a kirga kuma ku tabbata an rubuta kafin 12 an ce wannan rabul Yusuf Ali ya ce. Muna gode muku, muna tabbatar muku da cewa in Allah ya kawo shi zai yi aiki da gwamnanku da 'yan majalisunku tun daga na tarayya in Allah da har zuwa nan na jiha. Za mu haɗu mu yi muku aiki wanda yake za ku amfana, za mu amfana, al'umma za su amfana. Na gode muku kwarai da gaske yadda kuka zo wannan guri lafiya. Allah mai da ku gidajenku lafiya. Allah kuma ya dawo da mu domin mu kaddamar da waɗannan ayyuka, musamman ayyukan titin nan da wannan dam da muke so a ci gaba da harkar noma in Allah ya yarda. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.